kama na sai ngwa wuna ba. Sanu la ba. Alhamdulillah. Oga, ya abubuwan. ya kasa. Assalamu alaikum. Bismillah. Yawwa kai wannan? Zama ke sosai wannan. Wannan ko? Yes, yes. Allah. Bari hada wannan dinka ko? Zai mun. In Allah da ku soma. Wani da kuma tun da kai. To, Kan soma. wannan ko? To na gode. Yau du Na gode. Lada. Kuna? San irin na? To, na gode. Allah sarki. Kuna? Shi ma zai mun? Allah sarki. Bran na gode. Wannan direct daga UK ina gaya ma sabon zuwa ne. Allah. Rike ka gani ina gaya ma. Shi ma zai mun? Garanti ne To, wannan. na gode. Kudin fato. Wala na gode. Iko Allah. Jama'a akwai abin kwallo. ala. Gama wani. Salamu alaikum. Ya kasuwa? Una ko? Zai mun? Allah. Daidai ni ne? Wayo. Ngala da una? To, na gode. Allah saka da leri. Ah. Sanu ba? Una? Una ko? Shi ma zai mun? Allah ce na gode. Wallahi. Ga fa kaya fa daidai kai extra large zaka iya rage. Una kato? Kuma zai yi mun? Mana. Allah. Ba wani? Wannan shine zai ma daidai. Na gode. Ah, na gode. Wala mutane ne. Kudin mu ba. Kai. Kudin mu ba ka ba mu kudin mu. Tambaya. A'a? Wata ya ne nika ji can? Assalamu alaikum. Wa alaikum. Assalamu alaikum. Jama'a lahiya. Na ba kuɗi rigayen da ba muka bashi. Wai yau tibi ban kuɗi na ba. To ku saurara dan gwariya an kai. Alhamdulillah. Kana ji ko? Waye ya ban? Ni ne nan na baka. Ta. Amma kai ka san cewa kudin wannan kai siyo shi muke da kudi ta yaya zaka ce wai mu mun baka kaya matsayin kyauta. Waye ya ban kaya? Ni ne nan na baka kaya baka ban kuɗi ba. Waye ya ban? Ni ne rigayen da na baka masu kyau. Kuma 3,000 ne kuɗi na. Waye ya ban? Ni na baka kaya da hannuna kuma baka ban kudi ba kuma kudi na sa na su. Ta. Waye ya ban? Ni ne. Ta. Kuma za ka ce min? A'a. Ta yaya ba za kudin fa? Kudin me? Wa ya gama wa ka taba gani an ba mu kaya ya tafi bai bada kudi ba. Ta. Ta yaya ba haka bane ba. Waye ya ban? Ni ne na baka takami 2,000 baka ban kudi ba. Waye ne ya ban? Ni ne na baka istaralaj na riga mai kyau. Ta. Ka ban kudi. Ka ji ko? An doka min sakare jacin ne ko me? Shin ku Na so wucewa sun ban kaya ina tafiya. Ko ba ya tura min riga da wando na ansa wasu biyan ni ba su kudi saboda ma kudi. Ku saurara. To ta kirba wani In na fahimta kayan da kuka sayarwa kun ka gwada mai ya ansa to lahin kuna. Kamar ya? Ku saurara kuma kun san dai Hausa ku da dan gwari ba ɗaya bace. Shi ma ku sire? Dauka kun kai kun ka mika mai. A to lahin kuna. Kayan da muke sayarwa an ka mika ne. Ai abun da za ku yi na daidai kun ga dan gwari ba Hausa mu guda ba. Kamar ya? Sannan abun da zai fahimta kyauta kun ka bashi. Haka ne. Shawara ta gare ku. Ko ku tukun ka ce ba abun da za mu dan gwari. Kamar ya? Ku kyale shi da kayan ga. Wallahi ba mu mashi da. Sai ya biya Sai ya bani kuɗi na. kayan sayarwa ne sai ya ba mu. Waye ne ya ban? Ni ne. Waye ya ban? Mu ne. Kyauta? Ai kware ko. Kamar ya kyauta. Saurara ku ja. To shi ba haushe na. Shi ma hukaci ne? Ya san sayarwa. Shi ma hukaci ne? Ku saurara ku ja. Kuma kun san dai Hausa ku da dan gwari ba ɗaya bace. Shi ma hukaci ne? Kayan sayarwa Shi ma ne. hukaci ne? Dauka kun kai kun ka mika mai. Haka ne. Shawara ta gare ku. Dan nan ko tukun ka je ba abun da za mu dan gwari. Kamar ya? Kawai ku yi hankuri ku yahe mai riguna. Kamar ya? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kusa, kusa. Waye ya ban? Mu ne. To ku dakata. A yi maganan gaskiya da na zo wucewa ni na ce ku ban kaya. Da ka sayar waye ya mika min. Ni ne mika mata rigar wando. Shi ya ce ka bashi. Ya ce ba ma ka Ni na bashi. ce ka ban. Na sha sai zai yi. A Ni ba dai ka san na sayarwa bane. a dai kudi ya shiga account ba san me shi a ganda ma ya bai fita ba. Zan gan shejin da zai kwace kaya wuna. Kware ko. Ai sai ka ba Zan gani. Zan tsaya ba. ai ko sai ka ba mu. Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, tsaya. Ai ko sai ka ba mu. Zan gan shejin. Ai ko sai ka ba mu. Ai ko sai ka ba mu. Jaja kwanar dama, kwanar da kaga gida ka shige, kwanar dama.